Abdul Miyaki on the beat. Wasiƙa gun masoyiya ta yau zan karanta kashi ta biyunta na samu damar na rubuta. Wasiƙa gun masoyiya ta yau zan karanta kashi ta biyunta na samu damar na rubuta. Shi so ka sani ba shi goya, a zuci na sashi ai babu ƙarya, a ƙaunar ta gaban fariya, a rai na saka ka sahibi na baka mugunta. Sai ku tafi da ni na yi jayo matewa, nan take na kanji zuciya ta tayo bugawa, kamar an ɗauki garwashi ne an yi sakawa, hakan na kaji a zuciya ta wata faranta. Na tun haka duk jiki ya mace, na kasa sanin abin da zan ce, rashin taɓa ya saka na ɗimauce, domin ƙaunar ta yayi nisa a zuciyata. Na so ta so na gaskiya tun ban ganta ba, mai alƙawar na ganta amma ban ganta ba, ni na kwallo gira ashe bata ji ni ba, suna dina na ne hoto ba na ta ba. Ashe ƙaura ta ce Aisha, sunan ta kace na Aisha, in ba ta so ta ce za ta sha, ni kuwa na Khadija ce a zuciyata. Ni a iya sani na Khadija ce, kallon hoton ta ya kasance mini Aisha ce, ta ce da ni tana so na har ta dimauce, ce maka in ba ta kauna kar ta zauce, ni ko na rasa yadda zanayi da rayuwata.